Mustikan Hausa TV tashar labarai. Assalamu alaikum. Ina ma abota son jin waƙoƙin Hausa. Muna gabatar muku da sabon mawaƙin Hausa wato Musa Hassan Yaro. Wato Musa Yaro dai shahararre ne kuma ƙwararre wajen nishaɗantar da ku waƙoƙin Hausa. Wanda a yanzu haka dai mutane da yawa ba su san shi ba. Saboda haka mai sauraro kada ka bari a barka a baya. Za ka iya neman waƙoƙin Musa Yaro ne a kan YouTube channel ɗinsa mai suna Musa Yaro TV. Kafin mu ci gaba ya kamata mu ɗan shakata da wannan. Na kasa barci da sanyi na yi ƙaura, ke zana nemo farin cikin gidana. A san ki dai tashi in na zo ki min taraba. Barkanku da dawowa. Wato Musa Yaro dai ba iya waka kaɗai ya tsaya ba, domin shi ɗin gwani ne wajen iya rawa, makosa, breaking da kuma galala. Ga masu bukatar nishadantar da su wajen biki ko suna, za su iya neman Musa Yaro a kan shafinsa. Don Allah kada ka manta kai mana subscribe kana ka danna kararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sababbin bidiyon mu idan mun dora. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyo namu, to don Allah ka danna mana like. Hakan zai ba mu damar cewa yes, kuna jin daɗin bidiyon mu idan akwai wani kuskure ko shawara ko tambaya, to da kai mana magana a comment, insha Allahu za mu duba kuma za mu yi reply. Kada da ka manta mai sauraro, kana samun wannan labarai ne daga tashar Mustikan Hausa TV. Don Allah a danna mana subscribe. Mun gode.